Kogin so. Kogin so wani irin ƙaton kogi ne da ba shi da iyaka face mutuwa. Babu wanda ya san iya zurfinsa, faɗinsa, sharrinsa, haɗarinsa, alherinsa ko kuma amfaninsa. Sai dai kowa ya yi maka bayanin iya abin da ya fahimta, domin babu wanda ya san ƙarshensa sai wanda ya yi shi. Daga lokacin da aka ce ka faɗa kogin so, to ka zama kurma. Babu wata murya da zaka dinga ji face ta wanda kake so. Ka zama makaho, babu wanda zaka dinga gani face wanda kake so. Ka zama bebe, bakinka ba zai iya furta komai ba face kalaman so ga wanda kake so. Ka zama mahaukaci, hankalinka zai dinga aiki ne kawai idan kana tare da wanda kake so. Ka zama sadauki, sadaukantakarka za ta dinga motsawa a duk lokacin da kake kusa da wanda kake so ko kake tunaninsa. Wato daga lokacin da ka faɗa kogin so, babu wani abu da wani, wata ko wasu za su faɗa ma da zai faranta maka rai fiye da labari mai daɗi akan wanda kake so. Bincike ya nuna cewa tun daga ranar da aka haifi mutum har zuwa ranar da zai koma ga mahaliccinsa, babu wani irin kamu ko damƙa da wani, wata ko wani abu zai iya yi masa da ya wuce kamun so face kamun Allah. Zuciyarka kacokan za ta shiga cikin wani irin yanayi mawuyaci, domin wani ya zo ya mallake ta ba tare da shiri ba, kuma babu yadda za ka yi. Shi kogin soyayya baka buƙatar sai ka iya ruwa domin ka shige shi. Shi da kanshi ne zai koya maka yadda ake yi. Shi yasa za ka ga wasu su yi ta cika baki akan soyayya, amma daga ranar da aka ce ta kama su, shi kenan sai ka ga sun koma kamar raƙumi da akala. Ya ko 'yan uwa, mu so junanmu domin junanmu. Kyakkyawan tunani shi ke haifar da kyakkyawar rayuwa. Ni ne ɗan uwanku a gwagwarmayar canji, wato Jamila Abdulrahman, wanda aka fi sani da Haiman Raees, ke cewa mu huta lafiya.